Amma alaikum salam. Yau kuma hada su gaisuwa? A baby in ban maka ba waye zan ba. San kai kadai gare ni baby. Gaskiya ne. Baby to ya garin? Ka ai kwana biyu ba kuma ne. Dan Allah. Ni hada irin wa'annan abubuwa haka. Baby wai ya kake so na yi ne kai kadai ne fa da ni. Kuma ka san in ba kai ba ba wanda zan kula. Ke baki. Me ke faruwa ne a garin ne yanzu? Wallahi lafiya dai sai gida ba. Ke ka san azumin ne. Kana so ka ne biyar ne. Azumi? Eh. Kin ga da ni ba alƙur'an ko sisi ban da shi. Ko sisin Allah kina gani na ban da shi. Don wallahi na kama da I want problems always.